Gabon ɗaya ce daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood. Wasu hotuna da Hadiza Gabon ta saki a shafinta na Instagram sun jawo cece-kuce matuƙa a masana'antar Kannywood da ma arewa baki ɗaya. Sanin kowa ne haramun ne a addinin Musulunci namiji ko mace su taɓa juna wanda ba muharraminsu ba. Sai gashi Hadiza Gabon take wasu hotunan wanda wani saurayi ya rungume ta a koda yake babu wani cikakken bayanin cewa wannan saurayin kanin Hadiza Gabon ne ko kuma dan uwanta na jini. Ko a cikin postin din ba ta yi wani rubutu da zai nuna alamar cewa kaninta ba ne. Wannan ba shi ne karon farko da ake ganin jaruman masana'antar Kannywood suka rungumi wa'yansu samarin ko kuma yara ba, musamman kamar shi fitaccen jaruman nan da kuka fi san da Rahama Sadau. Tana ɗaya daga cikin jaruman da suka fi wannan ta'asar a masana'antar Kannywood. Abinda ba a sani ba shine shin Hadiza Gabon za ta yi fitowa ta bayyana wa duniya asalin wane ne wannan yaron da suka yi hoto da shi. Fatan mu a koyaushe Allah ya ƙara ɗora mu akan addinin musulunci da kuma biyayya akan sunnar addinin musulunci. Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode sosai matuƙa.